bayan tsawon lokaci da aka kwashe ana jiran motsi daga bakin wato sarkin waƙa, kamar yadda kuka ji wato Nura M Inuwa gashi yanzu ya sake motsawa da sabuwar waƙarsa kamar yadda kuka ji a farkon wannan bidiyo, sannan kuma kuka gani a jikin wannan fosta na wannan bidiyo mai suna Gidan Sarauta. Idan mai sauraron mu ya bibiye mu har zuwa ƙarshen wannan shiri zai samu bayani akan wannan sabuwar waƙa na Nura M Inuwa da cikakkiyar sabuwar waƙar nan. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan sanar namu mai tarin albarka wato Sanumet TV. Sanar da ta karo su da wajen lalubunku da kawo muku sabbin ayyuka na mawaƙa da gida da ma na waje. A yau mun lalubunku sabuwar waƙar Nura M Inuwa kamar yadda muka gaya muku a farkon wannan shiri mai suna Gidan Sarauta. Bayan dogon lokaci wato tun wancan shekarar da ta gabata na 2022, Nura M Inuwa ya saki sabuwar waƙarsa mai suna Na Rana Dubu. A wannan karo gashi ya dawo muku da sabuwar waƙarsa wanda ta kasance ita ne farkon wato waƙa ta farko da zai saka a wannan shekara na 2023 wato waƙar Gidan Sarauta. Wannan waƙa da ya waƙa ce ta wani shiri da aka shirya mai dogon zango wanda za a fara haska muku shi ba da daɗewa ba, amma wannan waƙa zai zo muku kafin wannan shiri. Wannan waƙa dai na Gidan Sarauta waƙa ce ta soyayya, sannan kuma da bayani kamar yadda kuka sani dama Nura M Inuwa ya saba kawo muku waƙoƙin soyayya da na jawo hankali da na bukukuwa ma. To wannan waƙa ma dai ta kasance ɗaya daga cikin waɗannan waƙoƙi da ya saba kawo muku. In Allah ya yarda wannan waƙa dai za a sake ta ne nan ba da jimawa ba. Wannan waƙa kuma in an sake ta in Allah ya yarda za ku same ta a wannan sanar namu mai tarin albarka ba tare da kun sha wuya ba. Idan mai sauraro na son samun wannan waƙa da zarar Nura M Inuwa ya sake ta, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙarawa da zarar an saka za ku same ta a wannan sanar namu mai tarin albarka. Sannan masu sauraron mu muna ganin laikin da kuke mana da sharing da kuke mana da comment da kuke mana, muna matuƙar godiya, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen lalubo muku sabbin ayyuka na mawaƙa. Muna godiya da ziyartar mu da kuka yi a yau, sai kun ga mu a shiri na gaba a wani waƙa da zamu lalubo muku sabuwa. Mun gode.